takawa ba kai ka gane dan na'ura ka gane wa dan na'ura zo mana ya bai ya saba gane ne ba shi sa under arrest police officer ina jin kunyan ka fa ina jin kunyan ka fa an ta ba ba idan ka kawo ne baka ansa abinka ka ansa abinka Shine ko? Sai ka sha wahala.